Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Idan shi ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shi ne zai baka damar sanin mu daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yau mun kawo maka cikakken labari game da abin da ke tsakanin Aisha Humaira da shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara. Inda ita wannan fitaccen jaruma ta masana'antar Kannywood wato Aisha Humaira. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Idan wannan shi ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shi ne zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, ita dai wannan baiwar Allah Aisha Humaira tana yi wa wannan baiwar Allah da Dauda Kahutu Rarara yi wa waƙa tana mata baƙin ciki, inda take nuna cewa ba ta kai macen da ta cancanta a mata wannan waƙa ba. Inda idan za ka iya tunawa mai sauraro a kwanakin baya, ita dai Aisha Humaira, Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Aisha Humaira waƙa, inda ta ce bai cancanta mace kamar Fatima Mai Zogale a mata wannan waƙa ba. To mai sauraro, kada ka manta da mu, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shi ne zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, mene ne ra'ayinka game da wannan baiwar Allah mai suna Aisha Humaira, inda ta ci mutuncin wannan baiwar Allah akan cewa bai ta kai macen da za a mata waƙa ba. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin shi ne hakan zai bamu damar samun daɗaɗɗen labaranmu a zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, muna sauraron ka a comment section game da wannan fasihin labari da muka kawo maka na masana'antar Kannywood, inda za mu ci gaba da kawo maka daɗaɗɗen labarai a kowane irin lokaci da zarar an samu labari. To mai sauraro, wannan tasha tamu mai albarka muna godiya da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shi ne zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.